Yau kwana uku kenan ban ci duri ba, na nemi Rashida ruwa a jallo ban samu ba. Haka na nemi Maryam ko ita ko ƙawarta duka ban samu ba. To akwai wani gida kusa da gidan su Maryam, wasu zawarawa ne haka, dukansu ba su taɓa haihuwa ba, tsola-tsola da su, sun nuna sun cika sun yi ɓulɓul da su. Sai na ji kamar Maryam Rashida a gidan sai na shiga. Ina shiga ko na same su biyu sun yi zaune. Ɗayan ta yi wawan zama amma ba su ga shigowata ba. Ina leƙowa abin da na fara karo da shi shine dorinta a buɗe ya sha aski ga ɗan tsakan nan ya leƙo. Dama burata a miƙe take, na sa hannu na ɗaya a cikin aljihu na riƙe ta. Sai na tsaya. A lokacin ne hankali na dawo kan hirar da suke sai na ji suna cewa ai yaron nan Abba wallahi yana tafiya ko da wani lokaci na lura in yana tsaye da mace ko suna tafiya sai ki ga buransa tana kaɗawa ta cikin wando sabkekiya da ita. Wato ni kenan suke magana. Ai nan ko na ji burantawa ta ƙara miƙewa na ce wai wannan tsula-tsulan nama suna lura da burantawa ba tare da sani na ba. Sai na ji ɗayan ta ce mata wallahi ni inda ma zai zo ya ce mu wallahi duk sanda muka gaisa da shi har murmushi nake na saka masa fuska amma da yake gara ne shi bai gane so nake ya ce ni ba. Na yi shiru ina sauraron hirar nasu saboda a lokacin ne na ji kai komawa zan yi in shigo fa akwai alheri a gidan nan zan ci duri ya duri. Sai ɗayan ta ce wallahi ni kin ga yanzu ma wallahi duri na wani gaigai yake min. Gashi ya fara yin jakin sayin duri ban haka da dai ba a ce shi ba jajajire yake yi. Ta faɗa suka tafa suka yi dariya ta ce gindin ke ja konawa. Ana ya fi nake yin ja. Ni fa yanzu wurin wata uku kenan ba wanda ya same ni ya so samu. Kuma da angon nan ba wani tantirin yaro wanda za ki je ki same shi kai tsaye ce ke irin wannan Abba amma muka saboda ba mu taɓa yi da shi ba. Ya kamata mu ƙulla alaƙa da shi. Ta ce yanzu haka ma ƙila yana ɗaki yin san me za a yi. Ya tunda ne fasan kawo ta barin haɗa kayan guga na in ce masa zan je ɗakin sa in yi guga. Daga nan zan baje mishi saboda na san yana da saurin ganewa. Zai ko cike min wannan dorin nawa. A haka ina jin wannan zancen na lallaba sadaf na koma ɗaki burana ta kasa kwanciya. Na saki labule, na ɗan tura ƙofa, na kunna fanka, na share ko ina na yi fes da shi, na gyara shimfiɗa ta. Burata ko ta ƙi kwanciya saboda ina daku in ga wacce za ta shigo. Ba a daɗe yin ba sai na ji an ce salamu alaikum a bakin ƙofa ta. Na tashi suruf da kudu sai da na kai bakin ƙofar ne sai na lura ai burata a miƙe take daga ne sai gajeren wando ta ma na cire riga. Ina yaya labule ko sai na ganta. Ta sa irin rigar nan nasu na zaman gida na mata. Doguwa mai kama da shimi. Da ɗan ƙullin kayanta a cikin jaka. Na ce mata na wuni na gaishe ta cikin girmamawa. Ba ta girme ni ba amma saboda ina sa ran za ta bani duri shi yasa na gaishe ta cikin wannan yanayi. Muka gaisa na ce mata lafiya da ta ce min wallahi guga nake so in yi a ɗakin ka. Na ce shigo mana na matsa a gefe. Da za ta wuce ko buran nawa da take a miƙe ta karce ni da gefen cinyarta ta karce buran nawa. Nan fa na ji burata ta ƙara wani sanƙarewa ta yi ƙarfi sosai. Ta shiga ta zauna ta ce guga nake so in. Na ce to ai ga wurina. Na shimfiɗa mata wani kafin na jona mata dutsen guga a wuta. Ni kuma na kwanta burana a miƙe tana kallon sama. Kai na gefe na ba ta dama ta kalli iya abin da za ta kalla kafin nema in hau kanta in ce ke mata. Sai take ce min bacci kake ba za ka taya ni ba. Na jiyo na kalle ta na ce wallahi wani abu ne yake damuna. Ta ce me ke damun ka kai kuwa. Ta aje dutsen guga a gefe. Ni kuma na tashi zaune ina kallon ta. Sai ta cire hijabinta ta aje gefe. Ai sai ga tula-tulan nonon nan nata sun bayyana ta ce ɗakin naka duk da fanka. Ko da yake ni na saba da AC ne shi yasa nake jin zafin ɗakin naka. Na fata dai cire hijabin da nayi ba zan saka cikin yanayi ba ka san kai yaro ne ta ce min na ce waye yaro ta ce kai mana. Na kama hannunta na jawo ta ta kafawo kan katifan na ce zan nuna miki ne yaro ne. Nan fa na fara mun matsa mata nonuwan nan. Kafin ta ankara ko na fitar mata da nonuwanta daga cikin riga na fara tsotsai mata kansu ina murza tana ƙoƙarin kwacewa amma irin na wasan nan ba da gaske take ba. Kawai da na kai hannuna wurin ciwoyinta na ja riga na buɗewa ko na ga doron nan ya sha aski ga ko wando ba ta saba. Ai da sauri na tashi na je na tura ƙofa na sa sakata na dawo. Na cire mata rigar na jefar nima na jefar da
gajeren wandon nawa da na sa ta kamo kan kaciyar nawa tana murza min. Ai ina ban wa tsaya ɓata lokaci ba. In yi kwana uku ina neman durin sannan yanzu a same shi in tsaya wani kina shafa min kan kaciya. Kawai na ware ƙafafunta ta ware gabcejen durin nan mai kama da tarin nama ya bullutso. Na sa hannuna saboda naman da ke jikin cinyoyin nata na twala durin sai da na hango wani ɗan jinja a ciki. Ai ko na kafa mashi bura na fara suka a hankali nake soka mata. Ina soka mata cakas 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 haka na dingi manka mata ina soka mata. Ai ko ba ɗauke lokaci mai tsawo ba ta yi feshin ruwa ni kuma na ci gaba sai da ta yi kawowa biyu ana ukun ne ni da ita muka kawo tare. Nan fa na kwanta a kanta ina saita numfashi na ta rungume ni tare da samun nonuwanta a bakina. Ma haɗa kashi na gaba a wannan labari mai suna 'yan kasuwa. Kar ku manta ku danna mana subscribe domin hakan shine yake ba mu ƙwarin gwiwa. Mun gode.